Majalisar Malamai ta Iran ta naɗa Ayatollah Ali Reza Arafi a matsayin sabon jagoran addini na Iran na riƙon ƙwarya kafin sanar da naɗin sabon jagoran na dindindin. Wannan na zuwa ne bayan rasuwar jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei bayan harin da Amurka ta kai masa ofishinsa da ke birnin Tehran a safiyar Asabar. Shin kowane ne Ayatollah Ali Reza Arafi, sabon jagoran addini na Iran na riƙon ƙwarya? Ga rahoton wakilinmu Ammar Wakili Shanunu. An haifi Alireza Arafi, wanda aka fi sani da Ayatollah Arafi, a shekarar 1959 a birnin Maybod a lardin Yazid. Sunan mahaifinsa Muhammad Ibrahim Al-Arafi aboki ne na kusa da Ruhullah Khomeini. Kafin juyin juya halin musulunci, Arafi ya kasance mai wa'azi da rubuce-rubuce, duk da cewa bai shiga jarabawar rubutu da majalisar kula da dokoki ke yi domin shiga majalisar masana ba. An amince da shi a zaben shekarar 2015 bisa sashi na 3 na dokar da ke tsara zaben majalisar masana a Iran, wanda ke baiwa jagoran koli ikon amincewa kai tsaye ya kauda sharɗan majalisar kula da dokoki. Ya fara karatun gargajiya a ƙasarsa bayan karatun wasu darussan adabi a shekarar 1970. Ya koma Qum, inda ya kammala karatun firamare. A lokaci guda ya fara karatun Hausa da darussan farko, ya kuma kammala su cikin gaggawa. A waɗannan shekarun bai takaita kansa ga darsa kaɗai ba, ya halarci darsan falsafa sosai, ya kuma kasance mai halartar darsan tarbiyya da akhlaki na malamansa. Hau kuma ya halarci darsan Hausa, ya koyi Larabci da Turanci, ya yi nazari a lissafi da falsafa, ya karanta littattafai da dama da suka shahara a wancan lokaci, sannan ya yi haɗin gwiwa da cibiyoyin ilimi da jami'o'i. To malamansa sun haɗa da Ali Maskini da kuma Muhammad Bakir Al-Sadir da Kazim Al-Hairi, sai kuma Muteza Al-Hairi Yazid, sannan kuma akwai Muhammad Fazil Lakrani, akwai Hussein Bahid Kusrani, akwai Jawad Tabrazi, sannan akwai Abdallah Jabadi Amoli, sannan akwai Muteza Mutahrani, akwai kuma Muhammad Taqi Misbaha Yazid. Daga cikin mukamai da kuma ayyukan da ya yi, akwai shugaban cibiyar duniya ta kimiyyun musulunci kuma mamba a kwamitin amintattu. Ya kasance kuma shugaban cibiyar binciken jami'a a sashen ilimi a cibiyar Imam Khomeini. Kazalika ya kasance limamin juma'a na birnin Maybod kuma mamba ne na babban kwamitin juyin al'adu. Ya kasance shugaban makarantar Al-Huza ta Iran, kazalika shugaban cibiyar Al-Mustafa. Lokacin da Arafi ya kasance shugaban cibiyar Al-Mustafa daga shekarar 2009 zuwa 2018, cibiyar ta kasance wurin koyar da addini domin yada aƙidar jamhuriyar musulunci da yada shi'anci. Arafi ya yi ikirarin cewa cikin shekaru 8 sun samu nasarar juyar da mutane miliyan 50 zuwa shi'anci, wani ikirari da masana da dama suka bayyana a matsayin mai wuce gona da iri. Sabon shugaban riƙon ƙaryar na Iran, Arafi, yana matukar adawa da rashin yarda da Allah da Kiristanci, musamman majami'un gida a Iran, inda yake kallon su a matsayin nau'o'in bautar gumaka. Haka kuma yana sukar yadda ake tafiyar da makarantar Huza ta Qum ta fuskar ilimi da aƙida. Abin da jira a gani shine yadda wannan sabon shugaba na riƙon ƙwarya na Iran zai jagoranci ƙasar kafin kwamitin koli na ƙasar ya zaɓi sabon shugaba wanda zai gaji marigayi Ayatollah Khomeini. Ammar Wakili Shanunu, Premier Radio.